Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Cikar Burina na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Gawata. Matar Abdulrashid Zubair wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Kamila take cewa kar ki manta. Hawayen wanda aka zalunta baya faɗuwa a banza, na barki da fitowar rana da faɗuwarta. Ta kama hanya za ta tafi ta yi saurin kama hannunta sai da ta dawo da inda Hajja take da baya. Zaune da Kamila ta yi da ƙasa ita ma ta zauna ta kama hannayen Kamila duka biyu. Tana jijjigawa tana kuka ta ce, Kamila, me kike son in gaya miki ki amince da ni? Na gaya miki ba zan aure mijinki ba, amma kina son ki dawo kamar wata zarariya, mara hankali da bata san ƙaddara ba. Kin san ƙoƙarin da muke yi da umma na akan fasa auren nan? Da kin sani da kin bani space in sha iska. Ina da rauni, ba zan iya ɗaukar waɗannan damuwoyin ni kaɗai ba. Ki taɓa zuciyata ki ji yadda take ta farfasa kamar an zuba mishi wuta. Me yasa ba za ki gane ƙaddara ta riga fata ba? Ba son mijinki ba. Ba na son mijinki, ba na son auren shi. Amma kuma in Allah ya ƙaddara akwai aure tsakaninmu, ba zan iya kauce mishi ba, kin kasa gane haka. Ba zan ƙara ce miki komai ba ki yi tunanin da kika ga dama kuma ki yi zagi ki ci mutunci na ki wulaƙanta ni a gaban jama'a. Atlas ke za su wa dariya har su koma gefe suna zagin mu. Duk department ɗinmu musulmai nawa ne, kin ga kin ba su raina mana addini tunda a gaban su kike wulaƙanta ni. Ƙawarki da kowa ya san mu tare har an ɗauka mu ‘yan uwa ne na jini. Ba komai, haka rayuwa take amma za ki yi da na sani, I promise. Zan nuna miki mijinki ne mara alƙawari, mai ɓata zumunci ba ni ba. Kar ki ɗauka zan yi haka ne don ina tsoronki. Zan yi haka ne don in nuna miki cewa akwai aminci da zumunci na gaskiya. Ba na son in zama example da zai hana alheri a duniya. Ba na son a dinga tsoron taimako ko kuma jan mai ƙaramin ƙarfi a taimaka mishi. Kuka ne ya ci ƙarfinta ta sake wa Kamila hannu ta fara kuka. Kanta na tsakankanin ciwonyoyinta. Kamila ta kamo hannunta ita ma kukan take sai dai a hankali ta ce Hajara. Kin tuna kin taɓa tambaya ta abin da za ki min ki saka min alherin da na miki? Kai Hajja ta ɗaga bata samu damar magana ba saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Kin tuna kullum amsar da nake baki shine kar ki damu akwai lokacin da zan nema da kaina. To yau shine ranar da na roƙe ki da Allah don darajar zumuncin da ke tsakaninmu. Don taimaka miki da nai don so da ƙaunar da na nuna miki ki bar min mijina ki je ki jira mijinki a hankali za ki ga ya zo. Komai lokaci ne in bai zo ba baki isa ki jawo shi ba. Na san shekarunki ya ja baki aure ba. Amma ki yi haƙuri lokaci zai zo. Ta faɗa tana haɗa hannayenta duka biyun a fuskarta. Hajjo is speechless ta rasa abin da za ta ce. Idan rantsuwa ne babu wanda ba ta yi ba, magana ne dai guda ɗaya zuwa biyu. Kar ta auren mata miji da kuma ban san cewa Muhammad mijinki ba ne. Kuma ta faɗe shi ba adadi don haka ta ci gaba da kukanta a hankali. Hawaye ya daina fitowa sai wuyanta da ya bushe haka bakinta ma. Kamila ta miƙe ta bar wajen ganin mutanen da ke wajen sai da ya tsorata Kamila. Dan san bata yi tunanin akwai mutane a wajen da suke kallon su ba. Kasancewar tsakankanin motoci ne babu enough space. Kanta ƙasa ta shige motarta ta bar makarantar. Hajja na ɗaga kai ta ga cincirin da mutane wasu har da leƙen idonta don su tabbatar wace ce. A hankali ta kwantar da kanta ta ci gaba da kuka a hankali zuciyarta na tafasa. Ta rasa irin tunanin da za ta yi a yanzu. Wayyo Allah na. Wayyo Allah na. Hajja ta dinga maimaitawa cikin kuka a hankali tana tare da rufe hannuwanta duka biyu. Na rasa nutsuwa da kwanciyar hankali. Saboda ke Kamila ke kuma kin kasa min uzuri. Me zan yi da mijinki? Na tsane shi. Ta faɗa tana ci gaba da kuka. Kina tunanin ni ce na yi hurting ɗinki? Baki san ke ce kika yi hurting ɗina ba?
Ba na bacci da daddare, ba na iya cin abinci, ba na gane karatu duk saboda ke, amma kin kasa fahimtar. Kin ci min mutunci a bainar jama'a. Wannan shi ne abokantaka ta gaskiya? Wannan son kai ne. Ta rushe da sabon kuka. Tana magana cikin kuka da tashin hankali. Gilas ɗin motar da ke jingine da shi farkon zuwanta ne aka buɗe a hankali, ba ta damu ta ɗaga kai ba, bare ta ga waye. Dr. Abdulrashid ne a ciki tun zuwanta yana cikin motar. Ya haɗa kai da siyari ɗin mota yana tunanin kan Frejo ɗin da iyayensu suka ɗaura mishi kan sai ya auri yarinyar waziri. Tunanin inda zai sa a fasa auren yake, da ke sun ba shi chance ya fi so a ƙirga. Kan ya fito da mata ya yi aure, yana ƙi. Gani yake yi kamar duk mata a very cheap, babu masu kamun kai don ganin inda suke rushing ɗin shi. Ganin ya ƙi mayar da hankali ya yi aure ya sa suka yanke shawarar haɗa shi da Salima, yarinyar wazirin sarki. Sun gama waya da sarki kenan akan auren, ya bar ofis zuwa inda ya faki motar. A tunanin shi Zaria zai tafi a yau don ya dakatar da ɗaurin auren. Ya gama tunanin shi zai tayar da mota ya ga Hajja ta zauna akan kujerar tsakankanin parking space ɗin, ta buɗe Ƙur'ani tana karantawa a hankali. Daɗin ƙira'ar nata ya hana shi tafiya, sai ya koma ya jingina da jikin seat. Yana sauraron ta yana samun nutsuwa a hankali. Har ya ji sauƙin raɗaɗin da ke damun shi, yana cikin haka su Kamila suka zo wajen. Suka yi wa Hajja tijara. Da ke tin glass ɗin motar a sauke yake kaɗan, shi yasa yake jin magana da suke yi. Yake jin magana da suke yi duka yayin da yake kallon su ta tin glass ɗin. Ya jinjina duk maganganunsu, ya ayyana cewa ƙila shi ya sa ba ta da nutsuwa sama aji. Tunda Dr. Suleiman ya ce she is one of the brilliant students tun first year. Kasancewar baya son ganin mace na kuka ya sa yake jin kukan Hajja cikin ran shi. Tausayinta ne ya kama shi. Ya ce bari ta gama kukanta. Da ya ga kukan ba na ƙara ba ne, shi ne ya sauke glass ɗin. Kukan da ta ci gaba da yi tsakaninta da Allah, irin kukan da yake fita daga cikin zuciya mai cin rai. Leave her husband alone and stop pretending. Ya faɗa da kausasshiyar murya, ba tare da ya wani damu ba. Daga dasashen idonta sai ta kalle shi, ta kukanta ya tsaya kamar ita ce ke kuka. Kamar ba ita ce take kuka har da maganganu yanzu nan ba. Zuba mishi ido ta na 'yan sakon, shi ma kallonta yake yi ba kiftawa kafin ya ɗaga mata gira ɗaya ya ce, yes, haka ɗin na ce ki rabu da mijinta, ki nemo naki. Banka mishi a rana ta kafin ta mayar da kanta cikin gwiwa ta ci gaba da kukanta har yanzu. A ƙasa take inda Kamila ta bar ta. By now mutane sun watse. Sai nana ta zancen faɗan suke yi, da yake Kamila na magana tana haɗawa da Turanci. Shi yasa duk suka fahimci me ke wakana. Buɗe motar a hankali ya fito gabanta ya je ya sunkuya ya ciro hankacin fari ya miƙa mata. Karɓa ta yi. Maimakon ta share hawayenta sai ta face majina fi da ƙarfi. Da alama ba ƙaramin majina ba ne ya fito a hancin. Dama hawayen da majina sun gama haɗewa a fuskar. Majina har ɗiga yake yi a kayanta. Kuma ya rufe mata hanci ya sa kukan baya fitowa sosai. Tana face majina ya ɓata fuska irin ya ga ƙazantar nan kafin ya matsa a inda take. Ko a jikinta ta kuma naɗe hankacif ɗin ta ƙara fyace wata majina kafin ta ji sauƙi. Da hankacif ɗin ta kai fuskarta za ta share hawa ya ce ke wace irin ƙazama ce. Fuskar nan a taɓe irin ƙyanƙyaman nan. Karɓar hankacif ɗin ya da yatsa biyu kamar ya kama kashi ya yi jifa da shi. Kafin ya ciro wani ƙaramin hand towel mai shegin kyau ya miƙa mata. Karɓa ta da jajayen idonta ta share hawayenta, ta kai hanci za ta fyace sai ta ɗago jimammen idon da ta kalle shi. Kafa mata ido yana kallon ikon Allah, ta ɓata rai ta fasa share majinar, ta miƙa mishi hankacif ɗin. Hararar ta yi hakan ya sa ta mayar da hankalinta, ta ajiye a jikinta. Ruwa ya miƙa mata a gora mai sanyi, ta karɓa ta buɗe. Tunda ta kafa kai bata sauke ba sai da ta shanye shi tas, take ta ji wani daɗi ya kama ta. Dama wuyanta a bushe yake, ga majinar da ya cika mata hanci. Tana sharewa ta sha ruwa sai ta mayar da kanta ta ci gaba da kuka. Kalanta yake cikin mamaki ya ce a zuciyar shi, wannan wata irin mace ce da ba ta gajiya da kuka. Sai dai ga mamakinsa ba hawaye ko ɗaya a idon nata, hakan ya nuna mishi wannan kukan na jin daɗi da shagwaɓa ne. So take rarrace ta, shi kuma ya gane me take nufi.
sai ya zuba mata ido yana kallon ikon Allah. Da ya ga da gaske ba dainawa za ta yi ba, shi kuma baya jin kamar zai iya ba ta haƙuri, sai ya ɓata ya ce, wai za ki yi shiru ne ko kuwa? Can kukan ya ɗauke kamar dama a gajiye take da kukan, ya tashi ya shiga mota. Kanshi ya fitar da glass ya ce get in da kakkausar murya. Ba musu ta buɗe motar ta shiga tana sauke ajiyar zuciya akai-akai. Stop that, ya ce. Ta yi ƙoƙarin daina ajiyar zuciya ta kasa don ba da gangan take yi ba. Haka yake mata duk lokacin da ta yi kuka ko magana ba ta iya yi. Haka ta ci gaba da sauke ajiyar zuciyar akai-akai, bai kuma ce mata komai ba. Sai da suka yi tafiya mai nisa kafin ya ce ina ne gidanku. Kwatanta mishi unguwar ta dinga yi. Har suka isa bakin layin, ta ce ka ajiye ni a nan. Lokacin ajiyar zuciyar ya yi sauƙi kaɗan. Me yasa zan ajiye ki a nan? Ba kya son a ga an shigo da ke a mutane? Ya tambaya. Lokacin muryarta ya fara daidaituwa, ta rage ina. No, ba haka ba ne. Unguwarmu mota baya shiga. Ta ba shi amsa kanta na ƙasa. Jinjina kai ya yi tunanin wani irin unguwa ne mota baya shiga. Bai taɓa tunanin akwai irin wannan gurin ba. Don bai taɓa hulɗa da talakawa ba bare ya ji ko da labarin haka ne. Bai ce komai ba ya samu waje ya fakin ya ce mu je. Ina so in ga gidan. Ba ta musa mishi ba, ta yi gaba yana binta a baya tunda suka fara tafiya. Ba wanda ya ce wa wani ci kanka. Har suka isa ƙofar gidan. Wannan shi ne gidanmu. Ta faɗa ba tare da ta nuna wani irin munin unguwar ba. Bata taɓa jin kunyar gida ko unguwarta ba. Kallon gidan ya kafin ya saki murmushi ce gobe da safe ki same ni a ofis ɗina. Before any lectures. Okay, I will insha Allah. Ta faɗa da murmushi a kan fuskarta wanda ita kanta bata san nan me ba. Ta dai ji sauƙi a zuciyarta. Ko ba komai? Wani ya ba ta kulawa har ya raka ta gida. Na gode ta faɗa mishi. Kafin ta shiga cikin gidan, binta da kallo ya har ta kule. Ya jima a wajen yana mamakin. Wannan wani irin gida ne haka? Wannan wani irin gida ne haka? Daga cikin wannan gidan ta fito, amma har take ƙoƙarin zama medical doctor. Take ƙoƙarin zama medical doctor? Gaskiya sun yi ƙoƙari ba kaɗan ba. A hankali ya taka har ya isa wajen motar shi, yana isa gidan shi. Ya faɗa a kan coach ɗin falo ya matashi da hannayen shi biyu yana tunanin maganganun Kamila da Hajjo na yau. Ya faɗa a cikin zuciyar shi anya. Ayya, so helpless, na ɗauka kallona take kamar inda sauran mata suka saba. Ashe damuwar gabanta ya fi ƙarfin ta tsaya tana kallona. Duk tunanin da yake yi shi kaɗai haka kawai ya ji yana so ya taimake ta, amma to ta yaya? Ya rasa ta yaya zai taimaka mata don a yanzu ba kuɗi ba ne a gabanta, babban matsalarta shi ne wannan zancen auren mijin ƙawarta ta. Sannan kuma ta yaya zai taimaka mata? Be a friend. Wani zuciyar ya ba shi amsa, how? Haka ya ta tunaninta yana tunanin yadda zai taimaka mata in his little way, don ya tausaya mata. Da ya ga tunanin is not working sai ya tashi ya fice a ɗakin zuwa gidan abokin shi, Dr. Sulaiman. Hajjo na shiga ɗaki ta zauna da ɓas tana tunanin abin da Kamila ta yi mata yau. Ba ta taɓa tunanin hakan daga gare ta ba. Ko da wani ya ce mata Kamila za ta mata haka, gaskiya ba za ta yarda da shi ba. Me yasa mutane suke da son kansu? Yanzu abin ya daina ba ta mamaki ko tsoro, ta amince. Nothing is impossible in this world. Gaskiya yanzu ta ga darasi. Zai fi maka kawai ka zauna da talaucinka da a ce wani ya taimaka maka at last ya zo yana maka gori a gaban mutane. Me na miki? Forgetting this as a word. Na biya miki registration sau nawa. Na biya wa ƙanwarki hospital bill. Na sama wa ƙanwarki admission. Ƙanina ya sama mata aiki. Rabi da kwatan kayanki ni ce nan na siya miki. Wasu kwancen nawa na baki. Kin yi yawo a makarantar nan. Kin yi yawo a makarantar nan kusan tsirara ni ce na sitirta ki. Har kika fara sakewa a cikin mutane. Na ba ku abincin da za ku ci a gida. Wayar da ke hannunki ni ce na siya miki. Na siya miki kayan aure. Na siya miki gadon almost 500,000. Abubuwan da ke ta yawo a zuciyar Hajjo kenan.
Da waɗannan zafafan maganganun gara Kamila ta yi ta wanka mata mari a cikin mutane. Maganar ya bugi zuciyarta ba kaɗan ba. Sai da ta yi she wish tun farko ba ta haɗu da Kamila ba bari har ta taimaka mata. Yau ta tara mata jama'a tana tona mata asiri da gidansu. Za ta manta da duk abin da Kamila ta yi mata amma ban da wannan gorin. Tana ganin no matter what ba za ta iya ma mutum abin alheri. Ta zo kuma ta mishi gori ba bare kuma a cikin mutane. Yanzu da wani ido za ta shiga cikin makaranta gobe, duk wanda ya santa yana ba ta girmanta. Kuma ta iya talaucinta, baka isa ka ce tana cikin talauci ba. Sai ga shi yau ƙawarta da ta ɗaukaka fiye da kowa a duniya. Ta mata cin mutuncin da ba ta taɓa yi mata shi ba. Wai Kamila, me yasa? Ko da zan manta da komai ba zan taɓa mantawa da cin mutuncin nan ba, Kamila. Gaskiya kin bani mamaki. Yanzu tana tunanin duk makarantar an sani wanda ba sa wajen mata san za a ba su labari. Musamman 'yan ajinsu, ya ilahi ta faɗa da ƙarfi. Ba tare da ta san ya fito daga bakinta ba. Kudu da ta shigo tana mace magana she is lost in thought. Ta ajiye kwanukan hannunta. Jin ta furta ya ilahi da ƙarfi. Wata ta samu kusa da Hajja akan kujerar ta taɓa ta ce ke lafiya? Hajja ta miƙe zaune ta share guntun hawayen da ya zubo mata ba tare da ta sani ba ta ce umma. Baki san me Kamila ta min ba yau. Nan ta kwace duk yadda suka yi ta gaya wa Kulu. Kambu. Kulu ta faɗa da ƙarfi ta ce lallai ma Kamilan nan ashe ba ta da mutunci ban sani ba. Don ubanta wa ya taɓa roƙarta. Ina ce niyyar kanta ya sa ta yi ashe dama ta yi don ta wulaƙanta mu ne a cikin mutane. Ba komai Allah yana nan. Bari in kira mominta. Rannan na kira ta bata ɗaga ba. Wayarta ta ɗauka don danna wa momin Kamila kira ringin ɗaya kuwa ta ɗaga kamar da can tana jiran call ɗin ne. Kulu ta yi mamakin da ta ga an ɗaga. Ta yi sallama ba ta jira amsar momi ba ta ce ina wuni Hajiya. Lafiya ta amsa mata a ɗayan ɓangaren. As ta kuma haɗe ranta kamar za ta fashe. Ya haƙurin wannan abin da ya taso mana gaskiya abu bai yi daɗi ba. Sam ban ji daɗi ba. Momi ta ce Allah ko. A cikin gatsali ta tambayar wallahi kuwa Hajiya. Kwanaki na kira ki baki ɗaga ba don Allah a yi haƙuri. Shaiɗan ne ya gifta. Insha Allah komai zai zo ƙarshe. Ai ku ne shaiɗanan masu neman raba aure, masu son shiga tsakanin ma'aurata. Za ki wani bugo kina min daɗin baki sai ka ce kin ga yarinya. Kin ɗauka yadda kuka yi ta yaudarar Kamila za ku min haka ne? Wato kun ga yarinya a cikin dola. Kun shiga kun fito don yarinyar ki ta shigo ko? Daga taimako shi yasa duk inda ka ga mutum a rana ka ƙara tura shi ranar. In har ka janyo shi inuwa matsalar shi ya tura ka ranar. Ta ba wa Kulu amsa cikin faɗa kamar dama can abin da take jira kenan. Ta masu sauraro a nan za mu dakata ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.